autotune, equalizer, compressor, delay. Abu na gaba da zamu ɗora shine cikin dynamic yake, sunan shi D-Easier. Me amfanin wannan application? Amfanin shi shine duk wani abu wanda ya shahi sa da sha da haka da zaka faɗi a cikin muryarka, to shi zai gwada maka shi. Mu je mu gani ya zai kasance, ya yake kuma me aikin shi. Allah yayi dare gari ya waye, ki ɗaya zanwa baitukan soyayya. Idan kun lura anan ya ce soyayya, wurin sa'in nan kenan ta ambatu. To ya za mu yi mu gyara shi kuma wurin setin shi kawai nan ne kadai. Gashi sai mu kunna. Idan mun kunna sai mu kai shi daidai inda wannan yin take, daidai inda murya take bugawa. Misali kun gani bakinta nan kawai take tsayawa. In yace ke dai zanwa baitukan soyayya, ku saurara ku kun gani da ya ce soyayya din nan sai ta ƙaru. Shikenan aikin shi kenan.